Ka taɓa tunanin cewa wani mutum yana kallon wayarka yanzu? Wani da baka sani ba yana iya shiga hotunanka, saƙonninka ko asusun bankinka ba tare da ka sani ba. A wannan zamani, haɗari bai fara daga titi ba, yana farawa ne daga sikirim ɗinka. Cyber security ba labari ba ne, ba fim ba ne, gaskiya ce. Kullum kowanne mutum da yake amfani da waya yana cikin haɗari. Kai da nake magana da kai, kana zaton kana cikin tsaro ne? Kana zaton password ɗinka mai ƙarfi ne? Kana zaton baka cikin target? A duk minti ɗaya ana samun miliyoyin hare-hare a yanar gizo. A duk minti ɗaya ana satar bayanai. A duk minti ɗaya ana cin mutuncin sirri. Cyber security shine makamin da zaka kare kanka, bayananka, kasuwancinka, rayuwarka a intanet. Yasa ne dole ka koyi cyber security domin scammer ba sa barci, domin hackers ba sa gajiya, domin hanyar da zaka iya kare kanka ita ce ilimi, domin wayarka ita ce gidanka a yanar gizo. Idan baka da tsaro a gidanka to kowa zai iya shigowa. Cyber security ba don masu kwamfuta ba ne kadai, shine ilimi na wannan rayuwa, na wannan zamanin. Ina so ka tsira, ina so kasuwancinka ya tsira, ina so bayananka su tsira. Cyber security ƙarfi ne, tsaro ne, ka koye shi tun kafin lokaci ya ƙure mu.